aha mu je zuwa da kai ya fi sako sarkin waka dan Hausa jikan Hausa mutanen Katsinawa kowa ya taba ku ya san wanda ya taba Allahu akbar ka mai kaifi mu je zuwa yabe ba ina za mu yabe sarkin waka ba mu yabe wallahi ba mu yabe ba Buhari to ba mu yabe ina za mu yabe Allah ya isa ba Buhari al-aziz sarki Allah mabuwaye ya ubangiji Allah kana kallon sa azalimin bawa kake gani ba wani waye na wane mutum inji mutuwa wane waka mutum nake ta yi baba alaye waka tare dice akan baba Buhari wakan mu raddi ce akan baba Buhari dan iska shugaban banza shugaban na kai wuka kwana kai na ma na je ni bakin kwaciya na mai kayan ko sarkin waka ba mu labari haushin asali nake kwani ban sirkawa ku ne tushen Hausa Katsinawa asali na nace kwani baka tsine ne Allahu akbar mutanen Katsinawa babana nace ku shi baka tsine Allahu ne akbar mama ta gare ni yar mai nono ce Allahu akbar fulani da yobe ware mai nono kawo nono mu sha babu Buhari ni nace ban fasa ina za mu fasa ka saurari raddi babu Buhari na ja da baya na ja danko wayo Allah me ka sa Allahu akbar sarkin waka wallahi ban yafe ni ma ban yafe ba babu Buhari ba za mu yafe ba ban yafe ba ba za mu yafe ba babu Buhari wallahi mu da kai sai dai Allah mu da kai shege ka fasa babu Buhari kana jin mu dai mun sani muna da labarin ka dan agoda ashe kai agola ne mun sheda Allah ya kace dan hijira ne da uwarka wannan ta bakin hanya sai da tuwo wallahi ba sai da tuwo a bakin hanya Allahu akbar karuwa wadaranki Allah wadaranki Allah wadaranki karuwa kin kawo mana dan agola ya zo ku ya uwar tambele ka gida ki kwana a daji tinkiya kenan gida ki kwana a daji ai aikin ta kenan wallahi bariki to ashe wuyan kowa ce bariki wuyan kowa ce kowa ya ga dama zai ta ce kowa ya safa ya yada ta ni ma zan sa ta kuma zan yada ta wanka ne yake aikin mota karen mota ya dawo mun sanya dan karen mota ne karen mota ne muna da labari shi ma wallahi muna da labari kabi ma a sannu lallai kabi ma a sannu kai mana ƙarya cikin kasar mu muna jin ka wai zaka gyara mana ita wallahi mu da kai shege dai wallahi shege ka fasa dai abin nufin zancen ke wallahi shege ka fasa da baba Buhari kai kace za fa ka daidaita zaka daidaita mana ba ta kama da ƙarya ashe dai tana cikin wani sa'i ka rufe boda wai dan iska kai ma ashe kwaɗan iska ne shi ma barawon banza ne barawon bi ashe kai ma ashe ko barawo ne sosai ma ashe kai ma dan uwansu dan taure dan taure mai gemun banza da tidan banza ko je ka samu ka gi dangin ka dan sako kenan ya ki wasa ya ki dangin sa ya ki yan kasa kenan kisa amma ko a kwalar ka ina kada mu an kashe musulmai ina kada mu da su labarin kayan abinci shi ma ko ina ne ya mana ƙarya ga yana abinci yayi tsada ko mana ƙarya zaka sauke wannan farahin nan ina ya sauke mana hede ka kara mana banza dan iska ne dan iska ne banza maka da Buhari kana jin mu babu Buhari mu dai bamu yafe bayan kasar Najeriya wallahi bamu yafe ba ba za na raga ma ba Buhari na sani kana saurara na ba zan raga ma ba ko kaka ba zan raga ba za a kyale ba ba zan kyale ba talakawa su kwana dirko da yunwa ka kwana da abinci ashe kuwai ko a kwalarka hakan ma ka ta da sabon zance wai mu tura rara kudi sarkin waka kudaden mu wanda mu muka tara su ina kan magiya waye tura rara ka butu mai dogon baki muna da labari ya cinye mana kudin mawaka na kasa kai ma da tamu mai dogon baki ja baki nan botorobi kudaden da an ka ba maka cinye su kudaden mu na mawakan kasar mu wannan haƙƙi ne haƙƙin mu ne duka ka handi me ya baba karofi botarmi warin baki sosai ma babu Buhari to ba zan kyale ba Allah ya isa kenan Allah ya isa kenan Allah ya isa Allah ya ga mana tsakani 081 69 01 50 70 in ka kira ni kai ta dama in baka kira ni ba ma kai ta dama ni dai na huce takaici na